zai cece ka. Wanda za a rike a matsayin mai ceto to shine wanda yake da tabbas din cewa zai ceto. To waɗanda suke da tabbas a ajin fari na ceto su ne annabawa da mursalai, ba ma dai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ulul azmi minar rusuli, sannan kuma salihan bayi. To kaga waɗannan annabawa da mursalai sanannu ne kamar da Qur'ani ya bada bayanin wasu daga cikin su, amma salihan bayi fa zato ne, sai dai ka yi zaton wane salihin bawa ne wali ne, amma ba ka da tabbas 100% in ba wanda nasu ya tabbatar ba. Yanzu zan iya rantsewa in rantse da alqur'ani in rantse da dukkan asma'ullahi al-husna, wallahi tallahi sayyidina Abubakar waliyin Allah ne, haka Umar, haka Uthman, haka Ali bin Abi Talib, haka Sa'ad ibn Abi Waqqas, ina fata an fahimta, haka Jabir dan Abdullahi, haka dukkan waliyan Allah. Dan me wannan gaba ɗayan su da aka jero su an ce radiyallahu anhum wa radu anhu, kaga an riga an gama. Amma duk wanda ya biyo bayan su ba su ba, Imam Malik yace sai an sa masa wani layi, sai ya shiga karkashin kalmar wallazina tabauhum bi ihsanin, sai in ya bi bayan sa da kyautatawa da ihsani, bai kago wata aqida ba doriya akan tasu, bai kago kirkiro wata ibada ba doriya akan tasu. Abinda suka faɗa na aqida shine aqidarsa, abinda suka aikata na aiki shine aikinsa, wuridi irin nasu, salati irin nasu, ba ƙari ba ragi, to ya zama wallazi na tabahum bi ihsani. Amma wanda ya kago sabon salati, wanda ya kago wata ibada, wanda ya kago wata sallah raka'a 100 ko raka'a 200 wace lailatul nisfu min sha'ban, to wannan ya bi su bi ihsanin kenan? Wallahi bai bi su da ihsan ba. Da haka ba zai shiga cikin radiyallahu anhum wa radu anhu ba. Ka'idar shine wallazi na tabahum, duba tafsirin ibnu kasir da kyau, kuma da maganar imam malik ibn anas da kyau. In kai dan malikiya ne na asali, kar ka fita daga gida, duba mai imam malik ya faɗa karkashin wannan wallazina tabauhum bi ihsan. Ina fata an fahimta. To da haka ka'idar kenan bin tafarkin waɗancan mutane na gari, ta yadda mutum ba zai ƙara ba ba zai rage ba akan abin da suka ɗora. To wannan shine abin da ake bukata. Amma dukkan mutumin da ya kama wani wanda yake yace kawai zai cece shi, ba nasi ne ya tabbatar maka da zai ceto ba, zato kake masa. Kaga da'awarka zai yi ceto, wannan da'awa ce da take bukatar hujja, kuma da'awar cewa kai zai cece ka, kaga wani reshe ne kuma akan wancan da'awar. Abu guda biyu ka hada, na farko ka bashi daman ceto, na ɗaya na biyu kuma ka sa kanka cikin waɗanda zai ceta. Kowace ɗaya daga cikin da'awar nan tana bukatar dalili. Wadda awi malam ta kuma alaiha bayyinatun fa abna'uha adiya'u, ka zama da iyi ma'ana mai da'awa idan baka da hujja kenan. To sai mutum ya kawo hujjarsa akan wannan zai ceto, sai kuma ya kawo hujjarsa kan cewa in an zo ceton har da shi za a ceta. Manzo Allah zai tattaro da waɗansu kamar yadda hadisi yake cikin Bukhari har cikin Muslim, zai tattaro da waɗansu cewa yana son a cece su, Allah madaukakin sarki ya sa mala'iku su ce a banda waɗannan. Manzo Allah tambaya saboda me, suna cikin mabiyana, a ce baka san me suka kirkiro ba bayan ka. Sai manzo Allah ce fasuhuqan fasuhuqan fasuhuqan, idan haka ne ayi nesa da su ayi nesa da su ayi nesa da su. To maza Allah zai zo ceton waɗansu suke na dakatar da su, haka sai ka ɗauka ga wani shehi zai cece ka kan tsaye. Da haka ka'idar shi ne ba zai cece ka ba sai an bashi izini. Zai iya yiwa zai ceto amma kai ba a bada izinin ya cece ka ba. Ina fata an fahimta. Zai iya yiwa wato ainihin kai din ne baka cikin waɗanda aka yarda da su, da haka ba a bai da cece ka ba, kuma zai iya yiwa ka cancanci a cece ka amma shi baya cikin masu ceto. Ɗaya daga cikin biyu na iya faruwa, ka cancanci a cece ka baya cikin masu ceto. A'a kai shi an bashi dama ya ceto amma kai baka cikin kuma waɗanda aka yadda a cece su. To kaga tun farko me ya kamata ka yi? Tun farko sai ka tsayar da tauhidi garau, babu shirka, ka tsaya akan su, da haka ba a bai dai cece ka ba, kuma zai iya ka cancanci a cece ka amma shi baya cikin masu ceto. Ɗaya daga cikin biyu na iya faruwa, ka cancanci a cece ka baya cikin masu ceto. A'a kai shi an bashi dama ya ceto amma kai baka cikin kuma waɗanda aka yadda a cece su. To kaga tun farko me ya kamata ka yi? Tun farko sai ka tsayar da tauhidi garau, babu shirka, ka tsaya akan sunna ba bid'a, ka tsaya wajen ayyukan da'a, baka sakan wa zuciyarka akala ta kai ta kawo wajen ayyukan sabo, ka tsaya kan ayyukan da'a. Wannan shi ne abin da ake so, fattaqullaha mastata'tu. Ba sai aka mutum ya zama mala'ika ba, amma da ya saddidu wa qaribu, an gane ko, wa abshiru wasta'inu bil ghadwati war rawhati wa shay'in min ad-duljati, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Saddidu a kusanci daidai, karibu a ƙara matsawa ana laliban daidai din, wa abshiru
ku rika sa rai yayin da kuke bauta kar ku ɗebe tsammani wasta'inu bil ghadwati war rauha ku ribaci waɗannan lokuta guda biyu lokacin da faɗuwar rana da yake da sanyi wanda galibi matafiya shi suke amfanuwa da shi wajen cinye tazarar tafiya da kuma lokacin safiya galibi matafiya cikin sahara akan raƙuma shi suke amfani da shi wajen cinye tazarar tafiya kafin rana ta yi raƙuman su kasa ko dawakin su ku yi amfani da wannan wajen ibada wa shay'in min dulja da wani lokaci na ragowar dare bayan haske ya fara zuwa na alfijir shi ma ku yi amfani da shi wajen ibada da zikiri da karatun alkur'ani da qiyamul layli da tahajjudi abinda maza Allah ce kenan idan mutum ya kama wannan hanyar to shikenan maza Allah ce al-qasd tablughu ku dai ku tsaya a tsakiyar hanya za ku isa ku dai ku tsaya a tsakiya cik ku tafi a tsakiya a miƙe amma da ka bi dama ko ka fi hagu al-qasd tablughu ku tsaya tsakiya kar ku bi gefe tablughu za ku isa menene ma'anar ku tsaya a tsakiya kan sunna ba bid'a kenan kan sunna sak za a tafi Allah ganar da mu